Adam Abdullahi Adam na gaskiya inkiya abale yanzu kuma sanda saboda ka san ayin ba a bude aiki ko ba haka bane ba sai dai kai ta turawa in a nutshell. To in brief dai labarin shine ana irin nuna yadda zaka ga waɗanda ba su da ƙarfi in kaddara ta tuhu suka haɗa soyayya da waɗanda suka fi su ƙarfi inda ake samun gwagwarmaya ƙarshe a zo a yi rashin adalci. To wannan kuma ba shi da ƙarfi aka yi shi ƙarshe aka yi mai rashin adalci at the end of the day dole zai zama frustrated daga nan zai iya aikata kowane laifi. Sai kuma wani backbone na labarin an yi shi ne irin saboda yace mata suke da rauni da kuma irin ƙarfin soyayyar mahaifiya. So in a nutshell dai in brief shi ne labarin sanda. This is the first time da za a fara sakin episode 1 season 1. Yanda ya bayar da labarin Tijjani Asasi wanda ya rubuta kuma Mujahid Eskoguna, Mustapha M Sharif da Ali Gumza sai Abba Dorai. Mai iska bana yin harkata da iska kamfani na matasa yau. Normal is an ordinary person wanda na yi karatuttuka duka dai a nan Kano. An na tafi ne karatun kiwon lafiya wanda yanzu ni registered nurse ne, wanda 'yan lokuta kaɗan ina sha'awar in kaɗa dai wata sabgata daban. Abale a duniya ka da abale mana a duniya inda rabba na ba wahala. Maryam Tayyana suna na karfi. Sako na kawai a gurin masoya kowane lokaci ina alfahari da su, ina kaunar masoya na fiye da mutane na ma na jikina na kusa da ni. So I'm always proud of my fans. A cikin Kannywood inda rabbana matar manya ce ne, inda rabbana yanyana ta ce yanyana awale.